ce babu kwana biyu da dawa daga Egypt ba. Ina sa kawai sai sace aljihu kake yi. Wallahi kai dai bari kuɗi na. Cause this is Africa. Ya za a ganin mun biyo ta nan wai. Wallahi nan mun kai da kuɗin da. Ba su ƙara ba ko ina ba wallahi. Wallahi sai an biya ni babu ruwana. Da cibi ni hito ne cikin kare. Da Allah wannan batu da Allah ni ba sai ba Allah. Kai na ga wannan da zamu wuce da Allah. Ba Allah. Allah. Allah salamu alaikum. Allah da zamu wuce nan. Wasu kuɗi sun dan hawa. Wallahi kuma da nauci. Kankare ma zan ci wallahi. Ya ji da Allah kankare zan ci. Ina cin gaskiya ba nan mai don saboda ni ba wasu kuɗi na gani nan gaskiya. Kai babu wata bebi nan haramun ko cewa babu wata bebi da ta wuce. Balle ma wata kankara an ka aje wurin mu ko mi ba mu gani bola. Ni da Allah. Inda mun gani za mu ci wani abu ne kuma ba wanda ya bi hanyar ga. Babu wala ko aljani bai bi hanyar ga ba. Sannan kuma kai ga tsaye ko kai ka mai ta Ni ma wallahi. shi ke tsaye nan wai. Wallahi ga tsaye ko kai ka ta. Kaga dan wawai a ce amma kai wannan wallahi inda ba kai na ba. Najeriya ce a hakan, ba da za mu kama. This time for Africa.